tamburan ban girma ne wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai da ke komai na tamburan ban girma ne wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai da ke komai na walidin Allah kai ni kira a fari babban sarki mai yiwa bayi yadda so ya mai da babo sarki dan isar manzan kauni da gani kai ni babban mataki dole haske harshe na dan masinar dafawa tamburan ban girma ne wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai da ke komai na Mun ka tsira adadin motsi hada madar motsawa kuma aikin ka matarin sirrikan ka kafin kowa takamar rabbi da shi aka buɗe babutar sadarwa ba da bar ƴaƴayensa sahabu kuntu annan kowa tamburan ban girma ne wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai da ke komai na sanni sarki ga waliyan shehu Ahmadu Tijjani ka ji babban tarago mai sai da zuciyar mai rauni garkuwa tare kamar bagada da shehu na jilani shehu barhama a yau bai kinka babu sai dai wawa tamburan ban girma ne wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai da ke komai na dole ne in shiga fadar shugaban da ke rainona dan na gaishe shi na duka kas na toba takalmina in yi roƙo a gare shi na lamani a kan na shehu malam baba halinka ne kawai bayarwa tamburan ban girma ne wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai da ke komai na sallama ta a gare ka majingina abin dafawa sallama ta a gare ka yaban kara a ranar gaiwa sallama ta a gare ka a so ka ne ka dai dacewa san ka shi ɗaya na rike ƙaunar ka babu sarewa tamburan ban girma ne wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai da ke komai na sanni ta ka ɗaiɗai lambai ka mai wani tsarki tushiyar imani mai sai da zuciya sa ɗauki ba kamar manzan Allah yan uwa a bar ganganci duniya har da kiyama shi kadai yake bayarwa tamburan ban girma ne wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai da ke komai na ka ji zancen Allah ban san abin da zance ma ba duk isa ka wuce nan mulki a danka ne farkon ba garkuwar kowa kai ne san ba zan cire ko ɗai ba har da Allah mabiya ka bashi kai kake saitawa tamburan ban girma ne wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai da ke komai na ka wuce kushe Allah na ka yayi komai dan kai annabin farko sai da ka zo ake zuwa bayan kai duk cikar girma ko matsayi gaban ka bai cin ya kai don ka kai ne kaga Allah kaf a kauni manzon kowa tamburan ban girma ne wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai da ke komai na mai yawa ka cika katin ba ka wuce hankowa sansanin adalci ba na kaɗai da ke kokawa kofar shiga ramar Allah kai kake sadarwa sannan dan daman Allah ka wuce tunanin kowa tamburan ban girma ne wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai da ke komai na da muke murna ba ta bi a bashi hannu ya bi in ka so motsa jiki ta kaka gongole ba laifi inda guda ai mai mata da ku a wannan sun bi ban guri zan cashe a gabansa ba ni shakkun kowa tamburan ban girma ne wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai da ke komai na tamburan ban girma ne wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai da ke komai na daɗin Allah rantsatse abun bakakin sarki ka wuce zancen ruhi ka kuwa yi burcin baki ka fi ƙarfin kai ta makwakwa da ɗaha mai shan baki ba ka gano ga halitta kai fi kafi hangen kowa tamburan ban girma ne wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai da ke komai na barbakin girma ko matsayi da shi suke yin tsani ya wuce iko annaba
ya saudani mai wa mulki makiyinsa ya shige rudani ko ibadarsa ta ƙasa zai dangana sama bai kaiwa ban girma nai wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai nake komai na mai cikakkiyar siffa waye ya kai ka dogon duba waye ke zancen Yusuf shi da bai wuce kallo ba an gano an mutu ko baka duba tarihi daidai ba shi ya dau siffar Allah ko ko dai karatun kawa ban girma nai wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai nake komai na ni fa kaunar ka nake na kasa ɓoye zancen zuci gashi na tsinke birki kan yi banka ba sauci kai ko birki in ka so hari na ya ci na sani za ka yi min ɗauki da taimakon gaggawa ban girma nai wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai nake komai na annabin na rantse ɗaunarsa ce take yin rana wanda ke ɗinka asarar rayuwa yake maulana sai da shi za a wuce lau lafiya muke cin raina sansanin sassauci begen ka dole mai kan kowa ban girma nai wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai nake komai na rayuwa ta na baka tsaya a kai daga kukana banda mai min sai kai ƙaunar ta ce take min rana tunda ni kai na sani mai bani ba dare ba rana gani yau ma a daɗa mun gobe ma ina dawowa ban girma nai wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai nake komai na da hakan ke mun buri na gare ka zan miƙa shi karɓi baitin da nake masa rabbi sa ta jerau dan shi dan isar wanda suke da isa a ƙara ƙaran san shi duk sakan ko minti na ji shi kaɗai nake san cewa ban girma nai wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai nake komai na san tsaya nan dan begen ɗaha ya fi ƙarfi na ni sai gani sai hange waye ya san ka nurin aini an gama rabbi da kansa ya koɗa sai ya da ƙaunai ni ja mu je jagai ya shiga dai da lafiya ta kawa ban girma nai wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai nake komai na kan na sa birki gwara a ce da bayyana dai yafi in yabo ko zikiri ne gausiyar mu ta ɗau kofi sun gure maleji a cikin rasulu sun yo zurfi Allah ƙara muku niyya don majinginar dafawa ban girma nai wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai nake komai na dan nake ban kwana wata kila ko da mai san suna to ka ce Adamu masta ka ji gaskiyar tunana mai yaban annabi ko yaushen sa ba da rai ba rana dan isar masu isa sanya na dinga maimaitowa ban girma nai wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai nake komai na Tamburan ban girma na yi wada a manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai da ke komai na. ban girma nai wada manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai nake komai na Tamburan ban girma na yi wada a manzan tsira garkuwa na manzan Allah da kai da ke komai na. ban